labarin wata balarabiya mai kaifin fahimta. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 19, wata balarabiya mai fahimta. Wannan ita kuma balarabiya ce aka yi mai tsananin hankali da fahimta. Tana tare da mijinta da 'ya'yansu guda biyu, mace da namiji. Akwai kuma surukarta, mahaifiyar shi mijin nata, tare da su. Amma ta tsufa sosai, jiki ya yi rauni, gani ya ragu. Saboda tsananin so da take yi ma ɗan nata, sai ta rika zaunar da shi domin su yi labari, amma shi baya fahimtar maganar ta da kyau, kuma baya son irin labarin da take kawowa. Al'adar Larabawa a wancan lokaci kamar Fulani suke, yawo suke yi a cikin daji, su sauka nan yau, gobe su sauka can. Wata rana sun yi niyyar tashi, sai ya ce ma matarsa, ki shirya kayanki, amma yau nan za mu bar umma, ta zauna nan ko ta samu wasu da za su zo su kula da ita, ko kuma idan namun daji sun zo su cinye ta a huta. Matar nan ba ta yi musu ba, kuma ta aiwatar da abin da ya ce, amma sai ta yi wata dabara. Bai san abin da ke gudana ba, sai da suka sauka a wani masauki. Gajiya ta lullube shi ta ko'ina, yana neman hutawa. Sai ya tambaye ta ɗan ƙaramin yaronsa, kamar yadda ya saba don ya rungume shi, yana ɗebe masa kewa, har sa'ad da bacci za ta kwashe shi. Sai ta ce masa, ai na bar yaron can tare da umma. Tare da umma? Baki da hankali ne? In ji shi. A cikin ruwan sanyi sai ta ce, a'a, gaskiya ba mu da bukata da shi, a bar shi kawai, wasu ma za su kula da shi, ko kuma idan namun daji sun zo su cinye shi, duk a huta. Sai ya yi shiru bai sake cewa komai ba. Sannan ta ce masa, babu shakka wannan yaro idan ya girma, zai jefa ka a juji, ko ya barka a tsohon masauki don kura da damisa su cinye ka. A nan ne fa hankalinsa ya dawo masa, bai sake cewa uffan ba, sai ya manta da gajiya. Ya ruga ya koma masaukinsu na farko inda tsohuwa da yaransa suke. Isarsa ke da wuya, sai ya tarar da tsohuwa rungume da jikanta, tana yi masa wasa cikin nishaɗi da jin daɗi. Ya karɓi yaro, ya sumbace shi, sannan ya tashi tsohuwa, ya riƙe hannunta, suka dawo sabon masauki. Darussa: iyaye ba abin wasa ba ne. Duk abin da kai ma iyayenka, shi 'ya'yanka za su yi maka. Mace ta gari jigon gida ce.